amaryar Almujtaba. Cikin gari ya wahaba kara saita mu a ayari, domin rasulu wanda na watan bari alihi sahabu sun saka kyawun gari. Allah da do salati miliyan 100 gumma mazu wanda ya kwance mari, matan tsare da jikoki duk ayari, har da malaman mu ban cire sunan su ba. Mulkairi yanzu ta zama matar kace, masoyan ku ga minan duka asibita ce, kaunar nabiyu gado na gidan ku ce. Malam Abdullahi gandu kai fice, wanda duk yake da jato bai san ka ba. Auren ku gashi mun zo mun jaddada, dukan mu muna da katin mu guda, domin bikin ku za a yi hada-hada. Dan haka na ji kowa na faɗa, za a yi bikin da ba a taɓa kamar sa. Auren soyayya maganin algungumai, auren da rabbana ya kaɗe azalumai, rawar mu mi ta yi da yantar mu ta famfamai, don ummul kairi ba ta yarda mu ragaita ba. Aure na so ba auren bakin jini ba, ummul kairi ba ta yarda mu daina yin rawa ba. Abdullahi gandu an wanke ba da wai ba, mai farin jini bai zama mai bakin jini ba. Ban kaura a ayarin sahu ba, na yi sauri ba za ku ce da ni rago ba, murmushi fa ba za ya rabe da dariya ba, mai farin jini bai zama mai bakin jini ba. Gaji zo kudu, ka ziyarci kudu, mai kaunar Muhammadu da beginsa Ahmadu, na Rasulu Hamidu a kaunar ka ban gudu. Allahu Ahadu, sarki As-Samadu, lam yalid wa lam yulad, ya Rabbi wahidu, mai roƙon ka majidu, sarki Alwadudu, yi albarka bisa wannan aure don Muhammadu. Rabbi salli salatan li khairil anami, sayyidil umma wanda ya zanto imani, ahlan wa sahlan alayka ya karimi, wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba. So ba auren bakin jini ba, ummul kairi ba ta yarda mu daina yin rawa ba. Abdullahi gandu an wanke
murmushi fa ba za ya rabe da dariya ba, mai farin jini bai zama mai baki